Barkanmu da warhaka, sannunmu da arzikin sake kasancewa tare. A yau zan kawo muku ci gaban wannan solving da muke yi na sau na biyun ga wanda yake ya ba mu 14 yana son a gansu so 12. 14 yana son ya ga 14 so 12 ya zai kasance idan aka ce mu wannan zai bude ba ya tashi hankali. Mu bi a hankali, in muka bi wannan steps da muke bi za ku gansu cikin sauki ba tare da wani tashin hankali ba. Tens and units, muna da wannan, muna da 4 nan, muna da wannan, muna da 2 nan. Sai mu ja layi, sai mu sa alaman tambayar mu. Kar ku manta, idan baka san yadda ake arranging wa'ingan nambobin ba, ka bi bidiyoyin mu na baya, na yi bayani mai kyau a game da yadda ake arranging ko indicating wa'ingan nambar kowa ya zauna a gidan shi. So wannan ya zo da bambanci, wannan guda biyu ne, wannan ma guda biyu ne. To ya za a yi sun ya kasance guda biyu ne? Idan ya kasance guda biyu ne mai sauki ne. Wannan abin da muka yi a baya shi za mu ci gaba da yi har yanzu nan, wanda ke cewa za mu ɗauki wanga biyun, za mu yi multiplying ɗin shi da na saman kan shi, an san mu ajiye daidai ƙasan shi, mu sake ɗaukan wannan mu yi multiplying da na nan mu ajiye shi nan. Ina fata an fahimci wannan. To mu je in haka ne, 2 so 4 muna da me 8. An gane wannan? Sai mu sake ɗaukan biyun ga so 1 muna da me 2. Mun gama da wannan na fari, haka ne? So idan mun gama da wannan na fari, kenan tunda muna da wani namba nan, shi ma abinda muka yi ma wannan namban haka za mu yi ma wannan namban, saboda me a gida guda suke. Ina fata an fahimci wannan. Tunda gida guda suke, yanda muka yi ma wannan namban haka za mu yi ma wannan namban. Sai mu ce mu ɗauki wannan namban na fari, sai mu yi multiplying ɗin shi da na fari, amma bambancin su shi idan an ɗauke shi a nan za a ji shi, kamar yadda na ɗazu na yi bayani cewa idan ka ɗauki wannan kai multiplying da wannan a ajiye a ƙasan shi. An tuna da wannan? Yau wato tunda na ce a ajiye a ƙasan shi, shi ma wannan ai gidansu guda, girman su guda, shi ma aka yi shi a ajiye a ƙasan shi. Kuskuren da muke samu kenan. So idan aka fara shi a nan aka ce wannan abin aka samu ajiye shi nan zai kawo matsala. Amma ne idan aka ce 1 so 4 misali, sai a ce 1 so 4 ai 4 ne, sai a ce to an rubuta 4. A'a, in aka yi wannan zai bada matsala. Sai dai a ce 1 so 4 shi ma sai a ajiye shi a ƙasan shi, sai mu sa 4 a nan. Ina fata an fahimci wannan. Sai a ce 1 so 1 ne kawai, sai a ɗan dawo nan gefe sai a ja 1, sai ka ja layi. Bai da matsala ko da ya wuce layinka ko kuma bai kai ba, duk bai da matsala. Kana iya ƙarawa ko kuma ma ka cire shi ba ka sa ba, duk guda ne. In dai ka yi arranging ɗinsu da kyau da kyau. Ina fata an fahimta. Da an yi wanga step ɗin, step na biyu sai mu ce a nan sai mu sa alaman haɗawa. Alaman haɗawa addition kenan. Za mu yi adin wa'inda nambobin wanda ke cewa 8 nan 0 ne babu komai. Haka ne? 0 da 8 mun riga mun yi bayani shi a bidiyon da ya gabata wanda ke cewa 8 ne, 2 da 4 6 ne, 0 da 1 ne. Sai mu ja layi. Kenan muna da me 168. Kenan da an tambaye ka 14 sau 12 nawa ne an sanka? 168. Ina fatan an karu da wanga ilimin, ina kuma fatan ana bibiyan mu, ina fatan kuma ana ganewa. Inda ba a gane ba, dan Allah ayi comment a nan comment section, a ajiye tambaya, insha Allah zan kuma duba abin da ke kai. Idan kuma wannan shine kallon bidiyon ka na fari, to da Allah ka taimaka ka danna mana subscribing, kai liking, kai kuma sharing, ba don wani abu ba, saboda yaran mu da ke gida, yan uwana su ƙara karuwa da irin wanga ilimi. Nagode.